Jama'a ko kun lura da wannan abin yana faruwa yanzu sosai? Matashi da yayi aure, wata 2 da aure, sai ya karkada jakarsa ya tafi Libya, ya tafi Algeria, ya tafi ina ne, ya tafi neman kuɗi. Sai ya bar yarinya 'yar mitsitsiya a gida 'yar shekara 18-20. Ya ɗanɗana mata daɗin zamantakewar aure dan yanzu ba za ta iya rayuwa babu namiji ba, kuma ya tsallaka ya tafi neman kuɗi, wani sai ya shekara 2-3 neman kuɗi a can. Wallahi jama'a, wannan masifar yau idan kun san bala'in da ta gadar mana na zinace-zinacen yara matan aure za ku yi mamaki. Domin ni shaida ne, ba zan ce shaida na gani da idona ba, akwai amini na abokina da yake zaune a wata unguwa daga cikin unguwannin na Kano, ya ce wallahi akwai yarinyar da aka kawo amarya unguwar da yake zaune, wallahi ƙarshe mijin ya tsallaka ya tafi neman kuɗi ya batta wata 5 wata 6 shekara 1. ya ce wallahi al'azim ƙarshe yarinyar aka zo aka kama ta, classmate ɗinta da suka yi karatun jami'a tare shi take gayyatowa gidan, wallahi malam. Ya ce yana cikin kwamitin da aka zauna a masallacin unguwarsu akan kes ɗin, shin a gaya wa iyayenta ko a kira ta a yi mata nasiha? To wannan fa shine masifar da yake faruwa yau. Matashi ya san bai isa aure ba ta fuskar financial, amma sai ya kukuta da bashi da kaza ya karya jarinsa ya je ya aure. Da haka da ya yi aure satin farko an ci amarshi, abokai sun kawo mai lita 5 da 'yar shinkafa 5 kg da kaza. Da an gama wannan cin daɗin an yi kaza an watse, sai me shikenan sai a bar shi daga shi sai yarinya mutane, abincin gida ya ƙare. Ga iyayen yanzu masu ɗan karan wayo, ba a kawo gara sai an ga alherin aure tukunna. Sai an ga jika sannan za a kawo gara sai ta haihu. Ko ba haka bane ba? Haka ne mana. Yanzu ba karamar yarinya yar gata bace za ta yi aure a kai ta gidan miji da gararta, ko bayan sati 2 a kai mata, wallahi sai ta haihu ake kaiwa. Masu yin ma kenan yanzu. To duk abin da ya biyo baya ta aikata, kai ma kana da zunubi. Saboda asali mai malamai suka ce ne, malamai suka ce gwargwadon watannin da aka yadda mace ta iya zama, ake tunanin mace za ta iya jura zama ba tare da ɗa namiji ba, matar aure, wata 4 ne, su ne watannin idda. Shi yasa saboda haka Allah ya shar'anta idda da takabar aure a wannan adadin watannin. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce me 4 ashhurin wa 10, wata 4 da kwana 10 shine kwanakin takabar matar da mijinta ya mutu. Saboda in ta wuce wannan lokacin, to ba lallai ta iya jura zama babu ɗa namiji ba, za ta iya ba ta aikata zina. Ina fata an gane. To amma yanzu ya mutum zai tafiya bar matarsa wai ya tafi neman kuɗi ya wata 6, ya wata 8, ya shekara 1, wasu ma shekara 3. Sai dai duk wata ka dinga turo mata kuɗin shinkafa da kuɗin makarantar yara da kaza, an gaya maka su kaɗai take bukata. Tabbas malam ya faɗa gaskiya, wallahi hakan yana faruwa sosai. To ina mafita shine kawai mutum idan har ya san cewa bai gina kansa ba, bai kafu ba, to ya bari sai ya kafu ya ginu sannan ya jajibo aure. Amma mutum baka gina kanka ba, kawai ka yi aure na sha'awa, to gaskiya an fi samun matsala irin wannan. Sannan kuma ke ma ki sani cewa idan kina tare da saurayinki, to ki sani cewa idan kin san har ya saba yawon fita ɗin nan, ko yana zuwa irin ƙasashen Libya, Algeria neman kuɗi da dai sauransu, sai kuma ya dawo gida ya ce zai yi aure, to ki sani cewa fa idan har ya ji ta kulle masa a gida Najeriya fa, to gaskiya ba zai zauna ba. Gaskiya komawa zai yi, ko Libya ko Algeria, inda da ya saba nema yana samu, to gaskiya ba zai zauna ba, can zai wuce. Kada ma ki yaudari kanki. Muddin kika fahimci cewa mijinki ya saba fita yawon duniya, to gaskiya zai wuya ya iya zama a Najeriya ko kuma a Nijar da dai sauransu.